rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa barkanmu da sake kasancewa a wannan YouTube channel tamu ta Sagir 123 TV. Muna roƙon ku daure ku danna mana alamar subscribing, sannan ku yi mana like, ku yi mana share, ku danna mana alamar ƙararrawa. Mun gode. Kamar yadda ya gabata mun yi alƙawari cewa za mu kawo wato ainihin yadda ake cire background na hoto. Kamar yadda kuke ganin wannan hoton ba shine asalin background sa ba, ma'ana kalar da take bayan sa ba shine asali ba, ma'ana an cire mai background ne shine wannan kyan. So insha Allah abin da muka zo za mu nuna muku kenan. Da farko abubuwan da ake bukata kai wannan kenan. Na farko zaka bude datar ka, bayan ka bude datar ka sannan zaka zo ka nemo inda kake yin browsing, ma'ana Chrome browser ɗinka. Mun shiga cikin menu ɗinmu kamar yadda kuke gani, za mu nemo inda Chrome browser ɗin yake, ga Chrome ɗinmu. Bayan ka nemo Chrome browser ɗinka kamar yadda kuke gani tana searching ne, so sai ka zo ka danna wajen searching ɗin nan na sama kenan, wajen searching kenan na sama sai ka rubuta remove GB, gashi nan ya fito. Remove VG, gashi nan ya fito, sai ka danna. Yau dan uwa kamar yadda kake gani gashi nan, sai ka danna wajen upload din nan. So sai ka zo ka nemo abin nan hoton da kake so ka cire mai background kenan. Mu gashi za mu nemo hoton da muke so za mu cire mai background kamar yadda kuke gani. Bari mu ɗauko wannan hoton kenan, bari mu cire mai background. Yau gashi nan yana loading. Yanayin network ne, saboda application din ko website din mutane da yawa suna amfani da shi yasa yake dan yin loading. So masha Allah, kamar yadda kuke gani kun ga mun yi removing background. So don haka sai mu je mu ɗauko duk background ɗin da muke so mu saka masa, sai ka danna wajen editing ɗin nan. Masha Allah, kamar yadda kuke gani gashi, sai ka ce a gidan hoto aka ɗauke shi, gashi nan ma gashi. Gashi kamar yadda kuke gani. So anan za mu kawo ƙarshen bidiyon namu. Mun gode yan uwa, ku daure ku danna mana alamar subscribing.